Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Yau insha Allahu zan nuna muku yanda mutum zai yi solving wannan problem ɗin na idan mutum ya sa hoto ko image a cikin post ɗin shi na WordPress sannan kuma sai ya kasance image ɗin baya fitowa. Yayi ya ƙi fitowa, so abin da za ka yi daga farko za ka zo plugin, idan ka zo plugin sai kai searching wannan image ɗin, kai searching wannan keyword ɗin regenerate. So kun ga na yi searching sai kai installing ɗin shi, bayan ya gama installing sai kai activating ɗin shi. Idan kai activating ɗin shi sai ka koma a cikin post ɗinka ka gwada ka gani idan image ɗin zai shiga. Yanzu zan koma a cikin post ɗina. Sorry wannan bidiyon za mu koya ne tare da ku saboda ban riga na yi testing ba na gani. Amma na yi coming across wannan issue ɗin mafari kenan na ce bari in yi bidiyo wataƙila za ta amfani wasu insha Allah. So kamar yadda kuke gani zan sa image ɗin, zan sa add media. Let me just click this one. So kamar yadda kuke gani bai fito ɗin ba har yanzu, sai ya ƙi fitowa kwata-kwata. So hanya ta biyu da na koya yanda za ka je in za ka je hosting ɗinka, idan ka je hosting ɗinka sai ka yi login cPanel ɗinka. So idan ka yi login cPanel sai ka je file manager, idan ka je file manager ɗinka za ka bari ya gama loading sai ka je domain ɗin da kai ke wannan, sabida wannan hosting ɗin yana da domains da yawa, so za ka je domain ɗin da kake kake da WordPress ɗin da shi sai ka latsa shi. So idan ka latsa shi za ka yi scrolling sai ka zo nan inda aka sa WP content sai ka yi double clicking. So idan ka yi double clicking za ka bi a hankali sai ka ga idan akwai wannan htaccess file. Okay sai ka zo upload, sorry. Idan ka zo upload, yeah na je content ko? Yes, WP content, yes. Sai ka je upload. Sai ka ga wannan htaccess ɗin shi ne za ka yi deleting. Kamar yadda kuke gani ban daɗe da shiga WordPress ɗin ba, ya bani wannan za ku ga time ɗin. Today ne 11:03. So kana iya kai downloading ɗin shi, ko da ba kai downloading ɗin shi ba zai ƙara hitowa da kanshi. Saboda kai backup ɗin shi sai kai deleting ɗin shi. So idan kai deleting ɗin shi sai ka koma ka sake sa image ɗin ka gani idan zai fito insha Allahu. Muna koyo ne tare da ku, kar ku manta. Let me just try this one. Shi ma bai fito ba? To za mu je hanya ta nawa. Zan ƙara nemo wata hanya yanzu in dawo insha Allah. So abin da za mu yi next insha Allahu shi ne zan je settings a cikin a cikin WordPress kenan sai in je farmer links. Wancan htaccess ɗin da na yi deleting shi ne zan je in ƙara regenerating ɗin shi. Zan yi scrolling kaɗan, idan na yi scrolling in je ƙarshe sai in sa save changes. So idan na sa save changes ya yi regenerating, so sai in koma bari ya gama saving, to ga ya gama saving, to sai in koma post, sai in koma sai in bari mu yi adding new post instead of in yi editing wancan mu gani. Zan zo nan sai in yi adding new media. Let me just select one. Kun ga still bai hau ba. So hanya ta uku da za ka bi shi ne ka koma cikin plugins ɗinka a cikin admin dashboard ɗinka na WordPress, sorry ina cewa WordPress. Sai kawai kai selecting ɗinsu gaba ɗaya, idan kai selecting sai kai sa bulk action sai kai deactivating ɗinsu. Idan kai deactivating ɗinsu za mu koma mu sake sa image ɗin mu gani in zai hau insha Allahu. So kamar yadda kuke gani na yi deactivating, so yanzu zan koma post zan je add new. So kun gani yanayin post ɗin ya canza saboda akwai plugin ɗin da na yi deactivating can. So zan sanya wannan plus icon ɗin, bari in taɓa nan. Sai in choosing block sai in sa image. Okay ga ma nan farko. So zan yi choosing image ɗin from the media library, tunda already na riga na yi uploading ɗin shi. Zan sa select. Alhamdulillah kamar yadda kuke gani ga shi ya hau. So matsalan tana daga cikin plugin ne. Amma kuma another hanya idan har wannan ba ta yi muku ba za ku koma cPanel ɗinku, idan kuka koma cPanel sai ku je cikin domain ɗin da kuke da shi, idan kuna da domains da yawa, in ba ku da shi ku je public_html sai ku zo nan inda aka sa WP content ɗin nan ku shiga. So bayan kun shiga WP content ɗin nan sai ku je inda aka sa upload ɗin nan.
So idan kun je inda aka sa upload ɗin nan sai ku je inda images ɗin ku suke, kamar yanzu suna nan a cikin 2025 tunda we are in 2025 now, to sai ku shiga wannan abin da ke cikin wannan folder ɗin kun ga kenan akwai images a ciki, to wannan permission ɗin shi ne za ka canza in har ba haka yake ba. Ko kamar yadda kuke gani nawa haka yake 0755 kana iya kai selecting ɗin shi, permission zai fito a nan ko kuma kai right clicking, idan kai right clicking shi ma ga change permission nan wurin. So duka duk hanya ɗaya ne. Za ku gani nan inda aka sa read za ku ga an ba ma user, an ba ma group sannan an ba ma world. Sannan inda aka ce write an ba ma user kaɗai, sannan inda aka ce execute shi ma an ba ma user, an ba ma group, an ba ma world. So idan ka gama canza ko dai kai selecting ko kai checking ko kai unchecking kamar yadda kuke gani, sai ka sa change permission. So insha Allah image ɗinka zai hau insha Allah a cikin post ɗinka. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro, kar ku manta muna da host mai sauƙi kuma wanda yake reliable, muna da servers a Africa, muna da servers a a ina ne, sorry bari in je hosting ɗin ku gan shi. Sometimes nakan ɗan mance da abubuwa. Sorry. Idan hankalina na wani wuri sometimes nakan manta, amma dai bari in nuna muku inda servers ɗinmu suke, zan yi scrolling. La ilaha illallah. Kun ga muna da su a Europe, muna da su a United States, sannan muna da su a Canada. So idan ka zo wannan hosting ɗin insha Allahu zai maka duk abin da kake so, da ka tashi kawai za ka yi locating abamhost.com insha Allah. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro, mu haɗu da ku a wata bidiyon Allah ya yarda. Sannan daɗin daɗawa, idan ka siya 1 year plan akwai free.com.ng domain. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro, mu haɗu da ku a wata bidiyon insha Allah.